To fa, ƙasar Iran ta sake rufe Strait of Hormuz babu shiga babu fita a yau Asabar. Wanda wannan sanarwa ta fito daga bakin Head of Iran National Security Ibrahim Azizi. Yau Iran ta sake rufe Strait of Hormuz babu shiga babu fita kwata-kwata. Hakan ya biyo baya ne game da kalaman da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya fito ya rinƙa yi a kafafen watsa labarai na duniya, cike da taƙama da alfahari da nuna izza da isa da iko, wanda ƙasar Iran ta ce ilahirin jerin abubuwa guda 7 da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya faɗi duka ƙarairayi ne, wanda yake declaring ɗin kansu winner a wannan yaƙi. Har ma aka ji shi yana cewa ƙasar Iran ta amince za ta miƙa tataccen uranium ɗinta ga ƙasar Amurka. Duka waɗannan labarai ƙarya ne. Ƙasar Iran akwai yarjejeniya da aka yi ƙoƙarin ƙullawa tsakaninta da ƙasar Amurka, musamman game da matsalar ƙasar Lebanon, wanda bayan an yarjejeniya ta tsagaita wuta, an ci gaba da kai hare-hare a ƙasar Lebanon, wanda ita ma ƙasar Iran ba ta buɗe complete Strait of Hormuz ba a wannan lokaci, wanda hakan ya sa shugaban ƙasar Amurka bai dakatar da ƙasar Isra'ila daga kai hare-hare a ƙasar Lebanon ba. Wato buɗe Strait of Hormuz da aka ga ƙasar Iran ta yi completely, wanda shugaban ƙasar Amurka maimakon ya bayani game da dalilin buɗe Strait of Hormuz ɗin, kawai sai nuna kamar wata izza ce ta sa tasu ta sa Iran ta buɗe wannan hanya. Amma hasali yarjejeniya ce ta Iran za ta buɗe Strait of Hormuz completely, su ma za a dakatar da ƙasar Isra'ila daga kai hare-hare a ƙasar Lebanon, babu wani sauran bama-bamai da za a ci gaba da harbawa cikin ƙasar Lebanon, wanda wannan shi ne yarjejeniyar. Sannan kuma idan Iran ta buɗe Strait of Hormuz completely, wannan naval blockade ɗin da ƙasar Amurka ta zo ta yi, wai ma'ana ta toshe duk port na ƙasar Iran, babu shiga babu fita, za ta cire shi. Amma duk abubuwan da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya zo ya faɗi, sai ƙasar Iran ta ji ya sha bamban da abubuwan da aka tattauna da shi a ƙarƙashin ƙasa, waɗanda suke cikin jerin sharɗa na wannan ceasefire ɗin da ake tunanin idan aka ƙara zama za su zo ƙarshe, wanda sai ma suka ji shi yana wata magana wacce ita ce ta fusata su, suka ƙara rufe Strait of Hormuz. Ma'ana cewa duk da su sun buɗe wannan hanya completely, jirage na kasuwanci za su iya wucewa banda jiragen yaƙi. Kawai sai aka ji shi yana cewa ma to su fa wannan naval blockade ɗin ba za su cire shi ba, za su ci gaba da barin shi a wannan guri har zuwa ranar da za a yi tattaunawa ta ƙarshe, ranar da ceasefire zai ƙare. Idan an cimma yarjejeniya tsakaninsu da ƙasar Iran komai ya daidaita, sannan su cire. Idan ba a cire wannan yarjejeniya ba, ba a cimma yarjejeniya ba, za su ci gaba da kai hare-hare, za su ci gaba da jefa bama-bamai a cikin ƙasar Iran. Wannan magana ce ta fusata mahukuntan ƙasar Iran. A ƙarshe kawai suka ɗauki wannan mataki na rufe Strait of Hormuz. Yaƙi ya dawo farko. Yanzu yaƙi ya dawo farko, yanzu ne ma za a fara shi, domin kuwa a yau Asabar ƙasar Iran ta sanar da rufe Strait of Hormuz completely, yana rufe a yanzu haka maganan da ake yi. Na san cewa biyo bayan wannan sanarwa ta ƙasar Iran, ƙasar Amurka za ta fara yunƙurin ɗaukar wasu matakai. Amma ina sane da idan ka ji makaho ya ce ai wasan jifa, ya san abin da ya taka. Idan ba ku manta ba, ƙasar Amurka fa a yanzu haka magana ake da ta kawo sojoji aƙalla kimanin 10,000 a wannan Strait of Hormuz ɗin. Sojoji 10,000 da su ta yi amfani gurin yin naval blockade a ƙasar Iran. To kuwa tun da kowa ƙasar Iran da jiragen yaƙin Amurka da sojoji sama da 10,000 suna nan akan gaɓar ƙasarta, amma ta zaɓi ta rufe Strait of Hormuz, akwai shiri na musamman da ta yi wa waɗannan sojoji da dukkan irin ƙalubalen da ƙasar Amurka za su fuskanta daga gare ta. Kamar yadda na gaya muku, ƙasar Iran ita ma fa wannan ceasefire da aka yi ba waiwayewa aka mata ba. Kun san su idan suka ce a yi ceasefire, to wannan ceasefire yana nufin za su yi wata hikima ko dabara ta reinforcing ɗin sojojinsu, su gyara kurakuransu, su ƙara wani shiri da za su shirya maka makircin da za su maka kifa ɗaya kwala. Sun sha yin haka a ƙasar Ukraine. Ana cikin fafata yaƙi, za su nemi a tsagaita wuta da zumma za a cimma wata yarjejeniya, kawai sai su yi mamaya su ƙara bulbula makamai a cikin wannan ƙasa, a ci gaba da yaƙi tsakanin Rasha da Ukraine. To yanzu haka ma suka yi. Akwai bidiyo da ya bayyana lokacin da aka ji shugaban ƙasar Amurka Donald Trump yana magana akan wannan ceasefire ɗin. Su ma yanzu haka sun ƙaro sojoji, sun tanaji makamai, ta yadda idan wannan yarjejeniya ba a cimma nasara ba, za su ci gaba da kai hare-hare a ƙasar Iran. To ita ma fa ƙasar Iran duk ta yi amfani da irin waɗannan strategy ɗin. Kamar yadda na gaya muku, mafi akasarin hare-haren da suka kai cikin ƙasar Iran suna magana cewa wai duk sun rurrusa
underground cities ɗin ƙasar Iran da suke ajiye da makamai, duka ya bayyana cewa ba su rusa waɗannan underground cities ɗin ba. Mafi akasari ƙofofinsu suka rusa, sai kuma iya ventilation system ɗinsu na waɗannan underground ɗin, wanda ya zamana ba a iya fito da makamai a amfani da su. Wanda ita ma ƙasar Iran ta yi amfani da wannan damar ta cicciro waɗannan makamai, wanda ake hasashen ta ciro missiles za su kai aƙalla 2,500. Wato ƙasar Iran ta shirya tsaf domin ci gaba da wannan yaƙi bayan ta yi regaining ɗin power ɗinta. Haka zalika a cikin awa 48 da ceasefire ɗin ya ɗan ƙara yin ƙarfi, har ƙasar Iran ta buɗe sararin samaniyar ƙasanta, an ce an ga manyan jirage na ƙasar China har guda 4 sun sauka a ƙasar Iran. Na san ba sai na muku bayani abin da waɗannan jirage suke ɗauke da su ba. Dama a kwanakin baya kaɗan an ji ƙasar Amerika ta tsorata, tana gargaɗin ƙasar China cewa fa kada ta kuskura ta ce za ta taimaki ƙasar Iran da makamai ko iya defense system a wannan gaɓa, wanda ƙasar China ta fito ta yi martani da cewa ƙasar Amurka ba ta da hurumin tsoma baki akan abin da China take da ƙudurin yi ko take da ikon yi. Ba ta gazgata cewa za ta siyar ko ba za ta siyar ba, amma ganin saukar waɗannan jirage ya bayyana komai a fili, ya nuna cewa ƙasar China ta yi reinforcing ɗin ƙasar Iran. Kuma ina sane da cewa ita kanta ƙasar Iran akwai abubuwa da dama da ta tanaza, shi yasa na ga ta amince ta ƙara rufe Strait of Hormuz, duk da ta san cewa tana rufewa ɗin nan akwai abubuwa da dama da za su biyo baya, ko dai ƙasar Amurka ta ci gaba da kai hare-hare, ko dai wani abu ya biyo baya babba. Na san yanzu lissafi ya ƙara dame ma shugaban ƙasar Amurka Donald Trump, ya ƙara jefa kanshi cikin matsala gagaruma, wacce dama duniya ba ta jin daɗin abin da yake faruwa. Tsadar rayuwa, hauhawar kayan masarufi, ƙasar duniya ta haukace, babu wani abu da yake tafiya daidai bisa wannan yaƙi kawai da suka zo suka fara da ƙasar Iran, babu zato babu tsammani. Wanda kuma gashi yanzu idan ba a yi wasa ba, yaƙi zai iya ci gaba da kacamewa, a ci gaba da fafatawa. Daga ana ƙoƙarin sasantawa, ƙasar Iran tana yin wasu abubuwa domin ta tabbatar ba ta bauɗe ba, ko duniya ta kalle ta a matsayin ƙasa mai tsatsauran ra'ayi, ko ita ce ba ta so a yi sulhu, tana bin umarni da yarjejeniyar sulhu. Kawai aka gan shi ya fito yana ta yaɗa labarai a kafafen sada zumunta, yana ta ƙarairayi, ana mai tafi, yana faɗin cewa yanzu sun buɗe Strait of Hormuz gabaki ɗaya completely, sannan kuma mun cimma yarjejeniya da su, wannan tataccen uranium ɗin kusan kilogram 400 za su ba da shi wa ƙasar Amurka ta tafi da shi zuwa ƙasar Amurka, wanda ya ce idan ma ƙasar Iran ta kasa haƙo wannan tataccen uranium ɗin wanda suka amfani da bamamai suka bambame shi a cikin ƙarƙashin ƙasa, wai akwai yarjejeniya da suka yi da ƙasar Iran, za a haɗa kai da sojojin Iran da sojojin Amerika, a zo da excavators a zo a haƙo wannan abu. Sannan maganan ma water mines ɗin da suka sassa a kan Strait of Hormuz, sun yi magana za su zo su yi amfani na haɗaka a zo a share waɗannan water mines ɗin, Strait of Hormuz ta zama free and clear. Wanda ashe duka labarin nan da muka ga suna ta yawo a kafafen sada zumunta, kuma shi yake wallafa su, balantana a ce wani ne haɗa labarin ƙarya ya watsa. A'a, shi ɗin da kanshi yake wallafa waɗannan labarai, ana ta mai tafi, ana ganin cewa yanzu ƙasar Amurka ta yi nasara, ƙasar Iran ta haƙura da ƙasƙanci saboda wahala da take sha, ko kuma na bal blockade da aka yi. Ashe ranka ta kaf wannan shi yake kiɗansa, shi yake rawarsa. Ƙasar Iran ba ta da masaniya akan waɗannan abubuwa da yake faɗi, wanda yanzu gashi ta yi respond mai mugun ƙarfin da ya tabbatar da ilahirin abubuwan da yake faɗi ƙarya ne, ba su tabbata ba. Wato shine sake rufe Strait of Hormuz. Yanzu duniya ta dawo baya, abubuwa za su ci gaba da tashi, man fetur zai ci gaba da tsada, yaƙi ne ƙila zai iya ɓarkewa ƙazami, wanda ƙila ma ya zo ya ƙetare wanda aka yi a baya. Domin yanzu ana fuskantar juna sosai da sosai. Yaƙin da aka yi a baya, mafi akasari sojojin ƙasar Amurka suna base na ƙasashen Larabawa, yanzu kuma sun zo sun taru a teku, ana gaba da gaba, ana kallon juna. Ma'ana wannan yaƙin idan yin shi za a yi fa, lallai za a yi kasada babba, abubuwa da dama za su faru munana, wanda tabbas idan aka ci gaba da wannan yaƙi, lamari ba zai daɗi ba. Mu koma kan ɓangaren ƙasashen Larabawa. A wannan karo ƙasashen Larabawa sun yi da na sani na ƙulla alaƙa da ƙasar Amurka da ƙasar Yahudu. Dalili kuwa shine an ga yadda ƙasar Iran, dalilan base ɗinsu da suke cikin ƙasashen Larabawa, ƙasar Iran ta rinƙa lugudan makamai masu linzami cikin waɗannan ƙasashe, wanda hakan ya janyo musu ɗimbin asara. Harkar kasuwancinsu na jiragen sama ya dakata, harkar haƙan man su ya dakata, ƙasashen su suka shiga wani yanayi na ɗimuwa da firgici.
amma abin mamaki da aka tashi batun sulhu ba a ji ɗuriyar waɗannan ƙasashe ko an ba su wata daraja ko kima ko muhimmanci a cikin abubuwan da ake tattaunawa ba. Hasali ma ba ma ta su ake ba, yanzu haka na san mutane sun manta ma da batun wani Saudiyya ko Qatar ko UAE ko Oman duk irin uba ruwan bama-baman da aka rinƙa yi akan refineries ɗinsu, filayen jiragen samansu da ɓarna da aka jawo musu ba ma a ta su, ba ma a ta maganar asarar da aka janyo musu, ba ma a maganar matsayarsa akan yadda rayuwa za ta ci gaba bayan dakata da wannan yaƙi. Wato su kawai wani tsani ne aka yi amfani da su domin dama a cimma buƙatun ƙasar Amurka da ƙasar Yahudu a Gabas ta Tsakiya, wanda ita ƙasar Yahudu tana can tana ƙoƙari ta mamaye ƙasar Lebanon ta yanki wani guri a cikin ƙasar wanda zai zama mata kamar riba ko ganimar yaƙi. Ita ribar take so ta samu. Ita kuma ƙasar Amurka tana so ta nuna ƙarfin ikonta a cikin ƙasar Iran, ta nuna cewa ta yi nasara a wannan yaƙi. Haka zalika bayan ta gama da ƙasar Iran ta ce next target ɗinta shine ƙasar Cuba, wanda wannan shine gabaki ɗaya muradanta su ne a gabanta, ba ta Saudiya take ba, ba ta ƙasashen Larabawa take ba. Kuma a kwanakin baya an ji ƙasar Amurka ta fito tana maganar cewa fa wai wannan yaƙi da aka yi a Gabas ta Tsakiya da irin asarar da aka yi na kuɗaɗe a ƙasashen waɗannan Larabawa kamar su aka mawa, wai taimakonsa aka yi daga irin barazana da ƙasar Iran take a Gabas ta Tsakiya, saboda haka suna ɗaya daga cikin waɗanda za su biya waɗannan kuɗaɗe da aka yi wannan yaƙi. Jama'a ku ji rainin hankali da son zuciya. Dama an ce mutum in ka ƙi ji ba ka ƙi gani ba. Babu mutumin da a duniya zai je ɗauki waɗannan mutanen a matsayin abokanan rayuwar shi ko wanda za su taimake shi ko hulɗa ta wani abu ba su ci amanarsa ba. Su a koda yaushe kansu ne farko, sannan ƴan uwansu wanda suke kan addini ɗaya. Su kuma musulman maimakon su haɗa kai su tunkari matsatsalan su taimaki kansu, ba ta haka suke ba. Yanzu ai sun girbi abin da suka shuka na ƙulla alaƙa da waɗannan mutanen. Wannan shine nadama da halin da na sani da suke ci gaba da yi a yanzu. Hatta tare Strait of Hormuz da ake magana duniya ta shiga wahala, to su suka fi kowa asara. Maganar da ake ƙasashen Turawa suna shan wahala, magana ake tafa su kasuwancinsu ya tsaya ne su ƙasashen Larabawa, domin man su ne ake haƙa ake zo ake kai wa Turawan, to yanzu man ya daina wucewa. Su kuma ƙasashen Turawan abin da suka rasa shine zuwan man domin su samu sauƙin rayuwa. To su waye suke asara? A ƙarshe dai su suke tafka asara a wannan yaƙi. Saboda haka gashi kuma an ce bayan asarar da suka yi na daina sai da man su, kuma suna ɗaya daga cikin waɗanda za su biya kuɗaɗe na asarar da Amurka ta yi a wannan yaƙi. A iya jiragen yaƙi kaɗai ana maganar ƙasar Amurka ta yi asarar dala biliyan 30. Jiragen yaƙi da aka lissafa kuɗaɗensu da aka yi asararsa a wannan yaƙi ya kai kuɗi dala biliyan 30. Wannan shine halin da ake ciki, wannan shine gaɓar da ake ciki a wannan yaƙi. Ƙasar Iran ta sake rufe Strait of Hormuz. Abubuwa za su biyo bayan faruwar wannan lamari. Insha Allahu za mu kawo muku cikakken halin da ake ciki da abubuwan da suka ci gaba da faruwa bayan ƙasar Iran ta sanar da rufe Strait of Hormuz karo na biyu. A nan za mu dakata, ku biyo mu a bidiyo na gaba domin jin halin da ake ciki game da abin da yake faruwa a yanzu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.